masoyanka hannu biyu na gudun zarfi Hassan ina godiya masoya gare ku Allah ya bar ya gauna gare kuna taso zazzaro waɗansu yan baiti amma ina ta tunin kamar kunkuma fa na latti sare da nai nazarin na gano me san kake santi to godiya ta ce gurin namiji mace domin ku ne jego kuna ban gudunmawa kullum ta kauna shige kuna ne ba za na mance ba domin kuna ta faɗin kullum so kuke miyo arba ni ma burin da nake na farantan ku babu ta baba bai ce da na tsara kukan yi saurara da daɗi ba daɗi kuna jin abin da duka na ce a wake na ko wuce sauni a baya ne aka ce da ni haka yanzu na yi tuni ni ma a inda kuke zai zo dan na gan ku kwaganni an ce hali jari gare ku ba shari fata na alkairi kuke min ni na gani daida nuna a rayuwar yanzu komai ya zace wa lissafi rike masoyanka hannu biyu na gudun zarfi Hassan ina godiya masoya gare ku Allah ya bar ya na jin zanti dukan waɗansu akan mu ba daɗi sai me biris da hakan da kowa da abin da za ya faɗi halin da ne kan bayakin ya ganka ka faɗi waɗansu kan waka sai su ce mana yan iska abin da duka ka shuka kai za ka yi wa girbi na ka ji zance na Hassan yake waka in ya nufa kai dai ko da ba a san ka a ganka ranan kuma mata ce yaro Allah maka albarka kuma kar da kayo shirka roƙi rabu zai baka komai kake nema ka neme shi hanya mai kyau kar ka yi barna sana'a muka da wake ta hanyar abincinmu cike mana da'a komai za mu ce da bakinmu sai dai neman sa'ar Allah dai ya kyauta ƙarshenmu ya ba mu tsawon kwana mu samu aljanna an ka rike Allah da manzansa za ka dace dan